Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsalam jama'a kunu ummata arango mataga hama ara warnya ko sinare na Omar Haruna Zarma takti. Inshallah yi wonu kunu bi dara dan ni gandala dala I kandare se application kan gi no da wonu WhatsApp one incommoding ma barme. Ofa tin wonu WhatsApp on income wala application kulgre kan won se lero ande gi kan barma wa one income ka kan dang mat kan tan di WhatsApp go ya cine nigi kin won photo da ga mu WhatsApp ma barma ki dan ma wala kulde ma kul kan dum ba inshallah ngono yi tabara se yi wonu kunu bi dara amma tin ku kan da in furi won bi dara albay guri won bi dara mo duhun kun cin won chaîne won raka sintane din man nani se abonnement man nani se abonnement wat kul kan cin nani se abonnement nima opal lezo nanu ara won opal lezo ni wat kul kan cin nanu ngono ke wat kul kan cin video tajit taki won channel ogon amonto ba kalima video sam se WhatsApp won en même tay ga non notification kina yin video taj sambi wona YouTube channel inshallah. Okay, mashallah matkancin da hanga ba wat kul kan cini ne goda application yi free wana Google Play Store ka application wa tele sarja ku goda. Okay, mashallah so yi connection tunan dini connection tunan din so yi free wana Google Play Store ya cini. Matkancin da hanga so yi free wana Google Play Store ya cini. Di free wana Google Play Store na kan da yi na kai gidan recharge for app and game ni kan ne wanda ga hantum ya cini. Ne X in comment changing patkancin wani daga hantun X incoming changing ya ci man lansa ya ci ne matkancin daga wani matkancin na gwamnatin da za a afishen shi ya ci nigdiya so ni kan channel bun kili bor milio woyno na application télécharger koy dak bene inshallah yo déjà application in télécharger so yugo furku tabara se mat kan channel ngate godano inshallah. Okay, mashallah so yugo fatta so yugo application so yugo ngate mat kan channel di won application no yise ya so yugo furara in tabara se mat kan channel aranga bay aranga do ko goda patkancin da yaran gudu goda application wat kulkan sambu agina ha permission mano authorization kulka agba même temps ma kulna sai inshallah so yi gufuri wana application rayatine imin sura alam feri application kan free wano agina talle yatine da tabin sai yatine kane obe na kan di flash zo manane yatine dan to kan nane cinim kanyo na kan ji fawo makare cinim danin kare cinim hin sur kaina akan sen one application full marda kan gon one seller so yo yi salano e WhatsApp bo matkan cini te WhatsApp photo kan go bo ya cini ma barmai kidan yi bon wana bo inshallah so at kan cini ka application full sen ne kidan so yi wona WhatsApp bo no yi salan so ya dinga so yi gan esaya so ara mu di makan at kan cini ba mo WhatsApp wana photo barma kidan mon photo ngan ma kul so ne gan ne yatini zan na ne yatini ak chabne ta yatini matkancin go gidi nan kan matkancin go nan kai da ni se change icon ma na ne yatini change icon ni kan WhatsApp mo yatini gan na ne yatini ಇದು ನಾನು ಹೋಗನಾರ ಕಮಾಂಚನರಿ nika atin ni WhatsApp do na ne atin patkan jeno go sorry so nika ne ona kan gidi dinno WhatsApp do kare atin zanin kare atin nika ne ona kan gidi gidan photo nika photo do atin nika na kan gidi gallery na kan won gallery go atin ni furara atin zantok furara no kan sintene no agino talla so minti second waranza agino publicité second waranza tin so yi wo yi ko ki wana photo na machi photo na yi dambo yi won logo no yi da woni logo ngine woni mat kan tinara ngidi ngine ya tin so neo kan ngidi niga sa mat kan tin ba logo am gonno on WhatsApp ko bon ya tin mat kan tinara ngidi woni no yi dan to ku da godi kan neo
lignan don manane acin dinnan don ne na kan wodi kipi WhatsApp no ne so yi bai ma barma imda yi wor bomma ikai ganna ne acin zain na ne acin aga feri sa acin so yi ma barma igdan zarma Tech TV bakkan tinara mo gidi idan zarma Tech TV so yi ka ne o igna ne ben na kara wodi igna na okay wa acin zain okawo na ne acin makkan tinara mo gidi akan bisa kallon ya kuma kallon yin kira kan dukkan za ka bisa ya bisa kan da yawa kan wani kawo ba kan yi nan aikin alamun na ne ya ce zanen na ne ya ce a ta bisa ya ce min ka ne yau da kan wani a ta bisa ad da ganda hantun boko kan bisa da ganda ne ya ce zanen na ne ya ce hinne so ni gufata ya gidan nuka ne rufi so ni gufata hinne kon wani sellero nikane o kugunnu wana sellero la so nigdi application go kay tamat kancina agoda inshallah mat kancina ngo dingi ne o yakin so yima feri asore wana yi wana Sigo kan kunna yi media para masuk sur video mo ko Okay, mashallah matkan channel wong dingi ne wa ka angi ne wa ka ne kicha bisa kin so yi ganna na ramli dai to kan na rin na ngi so yi wona WhatsApp wona ya kin so yi fatara matkan channel wong ne o matkan channel wong di angi ne yi machan di kan ne o sorry matkan channel wong di angi ne o so dai fura wong di fota ara wong di wala so zayin na ne acin zan tok furare acin ne liga won waso qoran ko direct amma nin mod liga ne ko ta barma kada no won ma ne kuma barma so daran gunde an gidim baya ne zarma Tech TV ne wa kantina waje zarma no da no zarma Tech TV inshallah matkanci ni gan tsara na kalimna assalamu alaikum wa rahmatullahi